Alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima Adam. A yau ina tare da 'yar uwata Nafisa Muhammad Sani. Barkanmu da sake haduwa da ku a cikin shirin tambayoyi da amsoshi game da Annabi Muhammad SAW. Wannan shine darasi na 6 kuma insha Allah yau zamu dora daga tambaya ta 51. Tambaya ta 51. Su wane ne mutane na farko da suka fara ansan addinin musulunci? Na farko, matar Annabi Muhammad SAW, Nana Khadija radiyallahu anha. Sannan bawa na farko, Zaidu bin Haris. Sannan kuma yaro na farko, Aliyu bin Abi Talib. Sannan kuma cikin manya, Abubakar radiyallahu anhu. Sannan shi ma Waraka bin Naufal. Malamai suna sa shi cikin mutane na farko da suka fara ansan musulunci. Tambaya ta 52. Wayanda mata ne suka fara amsan addinin musulunci bayan Nana Khadija radiyallahu anha? Daga cikinsu akwai matar Jafar radiyallahu anhu, wato Asma'u bintu Umais, da kuma Asma'u yar Abubakar radiyallahu anhu, sai kuma yar uwar Umar radiyallahu anhu, wato Fatima bintu Khattab. Tambaya ta 53. A farkon musulunci yaya da'awar Annabi SAW ya kasance? A shekara 3 na farko na musulunci ya kasance yana yin da'awan a ɓoye ga makusantan shi. Daga baya kuma Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da ya bayyana da'awar. Tambaya ta 54. A cikin shekara 3 na farkon, a ina musulmai suke taruwa Annabi ke ba su da'awar? Musulmai na taruwa a gidan wani bawan Allah da ake kira Arkam. Tambaya ta 55. Mutane nawa ne suka ansa musulunci a farkon da'awar? Kimanin mutum 40 ne suka amshi musulunci a wannan lokacin. Har malamai suke cewa Umar radiyallahu anhu shine na 40. Tambaya ta 56. Menene ya biyo bayan bayyana da'awar? Musulmai sun fuskanci kalubale iri-iri, amma duk da haka wasu sun karbi musulunci. Tambaya ta 57. Wane ne Aliyu radiyallahu anhu? Aliyu radiyallahu anhu dan kawun Annabi Muhammad SAW ne, kuma surukin shi. Sunan baban shi kuma Abu Talib. Tambaya ta 58. Shin 'ya'yan Annabi SAW maza sun girma sun kai matakin yin aure? 'Ya'yan shi maza ba su yi tsawon ran da suka kai matakin yin aure ba. Ya samu jikoki ne ta 'ya'yan shi mata, amma banda Ummu Kulsum. Tambaya ta 59. Wani irin azabtarwa ne aka yi wa musulmai bayan bayyana da'awar? An kore su zuwa shingen Abu Talib ne, kuma aka daina siya daga gare su, aka daina siyar musu, kuma sannan aka daina aura daga gare su, aka daina kuma aurar musu. Tambaya ta 60. Me ya faru a shekarar bakin ciki, wato Amul Huzun? A wannan shekarar ne Annabi SAW ya rasa kawun shi Abu Talib da kuma matar shi Nana Khadija, kuma aka jefe shi da ya je Ta'ifa. Da kawun shi da matar nashi su suka kasance suna taimakon shi a da'awar. To da mu tsaya a nan. Ina fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shafin Auladun Salihun. Ko tambaya ta 61 me take cewa? Tambaya ta 61 tana cewa menene Isra'i da Mi'raji? To don haka nake cewa kada ku bari a baku labari, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shiri na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.